majalisar jiha cire da madara ta zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Aliyu dan iya makiya na kaza su zauce. Mu dai muna da murna da zuwan kaza mu dace. Majalisar jiha kai ne na mu za ka zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Inda rabbana ba wahala tabbas ko gane. Jarumi yake ya zarce sa'ar suwa ne. Masu yin garaya a garin miyayane ne. Ku zo mu kama alkhairi don mu bar su wance. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Sarki da ya fito dukkan al'umma su mike. Aiki da ilimi shine ilimin mu dambe. Aliyu dan iya shine namu za mu dambe. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Ruwa ashe hali na siya ne wannan ku gane. Masu dunkulalle na hannu mu bar suwa ne. Shugaban kwarai baya ruwa zahiri ne. Mu bar su koko masu halin kwanje za su zauce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Alli dan iya dodar zamiyi ga tabbas. Al'umma suna lale ba batu na cikas. A halin safa yaro wa Aliyu tabbas. Mun rike kan majalisa ta jiha ta zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Alhaji Sale na ga magaji yana ta zarce. Dauka jincin na dai Sale magaji ya amince. Alhaji Idi cina da tafiyar kashi ya dace. Zakar Abdu ta ga madaci ya ce ta zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Alhaji Shana jan yaro jinjina gare ka. Sarkin yakin Aliyu dan iya babu shakka. Abbas Fika Isa ne shayi na ya barka. Muhammad Sani da ya garis yana da zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Alhaji Ahmad Amirul Hajji babu shakka. Nura dan Galadi mamadaci na ya barka. Mazan madaci Ibrahim Ali babu shakka. Ciyaman maji daɗi shi ma ya ce ta zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Usman Soja Ibrahim Gwazi ya amince. Umar dan sarki Modiba madara ta zarce. Dan madaci Liti Yalwa da shi ya dace. Alhaji Garba Laskar da shi ma ya ce ta zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Muhammad dan Hassan Buskuri shi ma wani ne. Audin gidan mai Alhaji Sale Jamburan ne. Alhaji Sa'idu Gangai farin gani ne. Alhaji Tahiru mai doya yana ta zarce. Extra level Ali dan iya samu kama. Inda rabu na ba wahala batun na furta. Majalisar jiha cire da madara ta zarce. Gambari zinadi uyayo da kai ya dace. Sama'ila ciyaman idi da garau ta zarce. Injiniya dan Jummai dan ragam yana ce. Babu wasan da Umar Gangai ya amince. Extra level Ali dan
ga ajinjina gare ka Alhaji Zakariya Amegere yayi barka Tijani Aliyu Lida muna yabanka Gali ma aji aka tagun shi ya dace Extra level Ali dan iya samu kama inda rabbana ba wahala batun na furta majalisar jaji na dai mai tara ta zarce Garguwa na sardaunan nan zana barku Allah ku shi yaban baiwa har nake yaban ku Ni dan madaci ne ba wai ba babu shakku Yaro na Nabi'u M Adam Kano da zarce Extra level Ali dan iya samu kama inda rabbana ba wahala batun na furta majalisar jaji na dai mai tara ta zarce Extra level Ali dan iya samu kama Inda rabbana ba wala batun na furta A majalisar jiha cire da madara ta zarce